ce mai kyawu mai ado da tuba yar gata, bai cika ne na so zanyo miki ce maken ki cika min fata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Rabbana ka tsaron zanjero bai cikan sarauniyar 'yan mata, ga mu nan tafe mun jajjero za mu je bai cikan yar gata. Gani nan tafe nan fadar kiki min wata alfarmata, da na so ki haɗa ni da manzo dan Aminatu dan gata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Ke kadai ce sirrin da, ke kadai ce yar gata, rayuwa ta in babu babu ni babu mamata. In fada ina da wallahi wake nake taiwa bai joti, lamunin ki na nema Fatima ya sare mini gatan mata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Abunda na nema in na kira jinin ku anan na furta, don isar Ahmadu Tijjani abu da gofar sani in zanta. Na fake da masoyi barhama wanda shi ne hakikar zati, na ladab a gare ku guda famun aya gausi makaranta. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Assalamu alaiki karima ko in ce ginshikin masarauta, assalamu alaiki zaliha tabbacin makusanta. Me akai me ake yi ba da nufin ku ba, fikirar managarta arzikin ku ake ci kowa in ya zo ku kuke masa gata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Sai ya data ne ku ake yi sai a dace a ranar mauta, wanda duk ya mace bai sa ku a zuciya ba kwa masa gata. Fadima ne ke ce wanda idan na so ki kike mini gata, duniya lahira duk wanda ya so ku shi ne kuke masa gata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Wanda duka ya so ku batula a lahira ai zai sha gata, sai ya da ku mini kyautar ku a lahira in zan dan gata. Yar shugaba annabi mai girma Fadima mai babbar tuta, waye ya bar ku ya samu sukuni a lahira ai ba shi da gata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Son ki Fadima shine ribar rayuwa da zuwa makaranta, in ka so Fadima ka more dan uwa ya ka zo makaranta. Zuciyar annabi mai girma Fadima ke ce yar gata, tar Imamu Aliyu sadauki shugaban yaki dan gata. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Mai Hassan da Usaini Batula gani na zo ki min gata, bani ilhama a cikin hidimar ku Fadima in sassaita. Anan nake so dan sa'a cikin yabon da na yawa binta, wanda yayi yabon alkasim dan hajiya shine sunana. Nana Fatima ce yar gatan annabin rama manzona. Nana Fatima ce yar gatan